Ambaliyar da damunar ta bana ta haifar ba iya kayan amfanin gona ta tsaya ba, domin kuwa an samu rushewar gidaje da ta kai ga jikkata wasu al'umma. A wasu guraren ma ta kai ga rasa rayuka ɗungurungum a sassa daban-daban na Najeriya. Waɗannan wasu ne daga cikin waɗanda ambaliyar ruwan ta raba da musgunansu, kuma sun bayyana irin halin da suka tsinci kansu da kuma yadda suka wayi gari da wannan tallafi. Duk gidana ya zube ba abin da na samu, hatta kayan sawa ta ma duk he ba na ake yi, da na da ƴaƴana duk sai ba mu ake yi. Hatta kuɗi kayan sana'ata ba abin da na samu, rai kawai na samu a gidana. To yanzu da me aka baki? An bani shinkafa da gero da wake da mai da kusa da kwanon rufi da bargo da siminti da tabarma. Kwano na samu masara da shinkafa da wake da bargo da kuma kwano. Daɗi na ji da annashuwa da kuma farin ciki. Su kuma wannan local government wanda suka ba mu wannan taimako, Allah ya saka musu da alkhairi. Kwamar Sala Aliyu Jili shine babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta nan jihar Kano. Sakona shine a sayi amfani da waɗannan kayayyaki da aka basu wajen wato dan rage masa radadi, duk da dai wanda ya asara irin wanda ya rasa gidansa ai ba za ka iya mai masa da shi ba. Shi yasa kuma girma gwamnati ya ce mu ƙara jan hankalin su na lallai ne a gyara magudanar ruwa, kuma yanzu za mu shiga wato hunturun sanyi a tabbatar da cewa ba a kai wuta ɗaki ana barinta a bacci, ko kuma wutar lantarki a kashewa in za a kwanta, ko kuma gas da ake girki da shi ko gawayi, duk a rika ɗaukar matakai na kashe su don kada ya jawo gobara, musamman yanzu lokacin da sanyi na hunturu za a shiga wanda ka iya jawo gobara in an aka bar su. Su ma a bangaren su shugabannin ƙananan hukumomin biyu da aka kai wannan tallafi sun yaba wa gwamnatin tarayya bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na kawo wannan ɗauki ga al'ummar yankunan. Wannan rana ce mai farin ciki a gare mu bisa tallafi da aka kawo mana wannan karamar hukuma, wanda Allah ya jarrabe su da iftila'i, aka kawo musu tallafi wanda za su rage radadi, wanda gamayyar gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suka kawo wannan tallafi. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah, sauran kayan da aka raba za a raba su bisa adalci, kuma dama akwai sunaye da aka ɗauka wanda aka ɗauka lokacin da abin ya faru. Za a yi la'akari da wannan abu domin mu ga an raba adalci, kowa ya samu abin da Allah ya sa zai rabota da shi. An korafi a baya da iyayen gidanmu na wannan hukuma, mun ga abubuwan da aka yi a sauran ƙananan hukumomi na jihar Kano. Mu ma muka ce da Allah ba mu dai ma fatan abin ya faru, amma idan ya faru su dube mu da Allah su taimake mu a sako karamar hukuma Albasu a cikin wannan program. Kuma alhamdulillah sun turo an zo an duba guraren da ya kamata a duba, an ga kuma abubuwan da suka faru suka sa mana rai cewar idan Allah Ubangiji ya hore za su samu a cikin wannan program domin mu ma mutanen mu su amfana. Alhamdulillahi da aka kawo wannan kaya ba ya kasa gwiwa ba, aka kirawo na aka ce in zo hukumar SEMA domin maganar agajin kayan nan ya zo shi ga kaya mu zo mu ɗauka mu kashi karamar hukumar Albasu. Wannan mun ɗauko wajen sati 4 kenan zuwa 5 ma ya koma ya fi haka ma. Muka zo muka ajiye a slot ɗinmu da niyyar idan mai girma gwamna ya kaddamar a jihar Kano za a zo kuma a kaddamar da na lokal gama. Suka kira ni suka ce za su zo karamar hukuma ta Albasu, za su je Ajangi domin su zo su kaddamar da wani abu. Gaskiya muna musu godiya 100%. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum, sunana Musa Uba Muhammad Ajingi, kuma muna yin harkokin siyasa tare da Honorable Dr. Abdullahi Mahmud Gaya. Sannan a yau na mai farin cikin ganin Allah ya sa tallafin da aka kawo daga gwamnatin tarayya, wanda shi honorable member Dr. Abdullahi Mahmud Gaya da kokarinsu da kuma su ma a local government sun yi iya kokarinsu sun kai abun, shi kuma ya bi in the sense that ya bi abun, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, an kawo tallafi na siminti da kwano da abinci da sauran kayayyaki dai wanda ba zan iya faɗa su gaba ɗaya ba. To alhamdulillah, wannan abu an samu ibtila'i ne na rusau, ko in ce flooding shine yawa na rusau da aka samu na ambaliyar ruwa, wanda kusan garuruwan da kusan duk faɗin karamar hukumar Ajingi ko ina an samu wannan ibtila'i.
sama da gidaje 2,000 ko zuwa 3,000 ne aka samu wannan abun nan, kuma an kawo tallafin alhamdulillah mutanen da za su amfana sama da mutum 2,000 za su amfana daga wannan abu. Damunar da muka yi bankwana da ita dai ta kasance wadda ba za a iya taɓa mantawa da ita ba a kundin tarihi, ganin yadda aka samu ambaliyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a sassa daban-daban na faɗin duniya, wanda kuma hakan ya jefa al'umma da dama cikin rudani musamman lokacin da ake mamakon ruwan saman. To sai dai a gefe guda wasu na ganin baiken mahukunta kan gaza kawo agajin cikin lokacin da ya kamata, musamman idan aka sami irin wannan ibtila'i, inda hannu guda kuma wasu ke alakanta faruwar ambaliyar ruwan ga al'ummar gari daidai lokacin kenan da suke bijirewa shawarar mahukunta. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi Gamba Minjibir, Taskar Vision daga Kano a Najeriya.